za mu tsaya takarar shugabanci a Najeriya na ƙasa baki ɗaya. Mun rubuta dukkan abin da za mu yi wa ƙasa da al'ummar ƙasa idan Allah ya ba mu iko. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Salisu Alhassan, wanda aka fi sani da ɗan sarki, mazaunin jihar Kano, ƙaramar hukumar Birni, wato Kano Municipal kenan. Za mu tsaya takarar shugabanci a Najeriya na ƙasa baki ɗaya, kuma za mu yi iya yinmu, za kuma mu bar wa Allah subhanahu wa ta'ala ragowa. Cikin yardar Allah mun zauna mun yi tunani da mu da 'yan uwanmu matasa masu tunani, masu fikira, masu hangen gobe da jibi. Mun rubuta dukkan abin da za mu yi wa ƙasa da al'ummar ƙasa idan Allah ya ba mu iko. Da izinin Allah nan ba da jimawa ba, masu kallon mu da wanda labarinmu ya je gare su za su tsinkayi abin da muka rubuta, kuma wasu ma da yawa dai sun tsinkaya ɗin, amma dai za mu fito da shi a fili da izinin Allah, ma'ana manufofinmu za a tsinkaya kuma za a gani, kuma mu yi takara a cikinta da izinin Allah. Kamar yadda matasa muka sani, kowace al'umma ƙashin bayan tafiyar da rayuwarta su ne matasa na gari. Don haka wannan tafiyar tamu mun yi mata take da matasa na gari su ne fitilar goben al'ummar Najeriya. Dan muna son mu ma ko yaya mu sami dama wacce za mu nuna fasaha da tunani da ƙwarewa da Allah ya ba mu wajen shugabantar al'umma da gyara al'amuran da suka taɓarɓare a cikin ƙasarmu. Kuma ina kira ga 'yan uwana mu sani cewa fa rayuwar da ake ciki a Najeriya babu wanda zai gyara mana. Gyaran yana hannunmu, domin me? Shekara da shekaru ana ganin dukkan yadda ake shugabanci, kuma masu shugabantar namu sa'annin iyayenmu ne, ma'ana dattijai ne. Don haka jiya takan fin yau, domin duk mulkin da aka yi a baya ya fi wanda ake fama da shi a 'yan shekarun nan a yanzu taɓuka abin da ya kamata mai kyau. Mu ma muke ganin kamar muna da wata dama da ya kamata mu yunƙura kuma mu tsaya a bisa doron gaskiya da amana, mu kuma ciyar da ƙasarmu gaba da al'ummarmu ta yadda za a yi alfahari da 'yan ƙasar Najeriya a faɗin duniya baki ɗaya. Da izinin Allah ba tare da shayi ko tsoro, za mu yi iya yinmu, za kuma mu bar wa Allah subhanahu wa ta'ala ragowa a hannunsa. Wannan shi ne. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu zuciya, ya ba mu tunani, har ma muka yi tunanin yin wannan aikin. Don haka mun sani Allah zai taimake mu, zai kawo wanda za su taimake mu, su yi riƙo da hannayenmu zuwa ga abin da muke so mu cimmawa na alkhairi ga al'ummarmu baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna ƙara yin jaji ga rayuka da ake rashe-rashen su a sassa daban-daban a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan wanda suka rasu, wanda kuma suke da sakaci a kai, to Allah yana kallon su, kuma mu ma muna kallon su, kuma da izinin Allah ba za mu bari abin ya ɗore akan al'umma ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.